in kai kuɗi me za ka iya siya mu? Keke zan siya ma. Kai. Sai. Tunanin me kake ne? Ba da Allah. Tunanin mutum yawa? Wato sha'anin yayin raba ne. Kifin su. An saboda yaushe kuka lalace wannan katin da ka gani ai dabar da aka rubuta a jiki da shi za ka yi wa mutum rashin imani. Sai ka rubuta sunan shi a jikin. Ko? To sai ka ga kuɗi suna fita kamar ruwa kawai far. Ita fa yarinyar da yake soyayya da ita. Abokin takararsa sunansa Barde. Kuma shi wannan Barden ko da Fulani sun tashi yin zalunci babu wanda suke turawa ya kashe mutum sai Barde.